A'a, Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Malar normal. Wato ranka ya daɗe, ka san an koran can aiki wurin aiki na state government. An kore ka. An koran, shi na nace a matsayin ka na honorable na nan local government ɗinmu. Bari in taho ka taimaka min ka ce ta ka ɗauke ni aiki na local government, ni ma in samu in rinka taɓa wani abu. To malar normal bari mu faɗa maka gaskiyar magana. To, Ka ga local government, na state government, duk naku na ranka ya daɗe. federal government. Ka gan su nan ukun ga Na kwarai da gaske. babu yadda za a yi mu ɗauke ka aiki ba tare da ka bayi ma jam'iyyar PDP talla ba. Ranka ya daɗe? Alan da mare can ga da kahin ka hito gida ka ɗan Ala an ce maka banza ta kai ne. haba ni na rantse da Allah ni na tabbatar da in ba dan taba ba babu mai tunkara ta da in ga babban maganganu kai in ba halan hauka ni kai in ba jam'iyyar mai girma General Aminu Bande in ba jam'iyyar Sanata Alhaji Adamu Aleru in ba jam'iyyar Dr. Yahaya Argungu Mallamawan Kebbi. Lallai ba mu baka aiki in dai ba za ka iya bin jam'iyyar APC ba. To mu jama'ar Kebbi mun tsaya ga Allah kuma mun tsaya gare ka mai girma General Aminu Bande mun tsaya ga Allah mun tsaya ga mai girma